Ready. Ready. To jama'a masu sauraron mu da kallon mu barkanku da warhaka barkanmu da sake saduwa da ku a wani filin. A halin yanzu na tare da wasu manyan baki ne kamar da kuke gani. Akwai alinuhu wanda fitaccen tauraron fina-finai ne, hakanan kuma da hadiza aliyu gabon wadda ita ma fitacce tauraruwar fina-finai ce a Najeriya waɗanda ba sa ma buƙatar gabatarwa. Ali da kuma hadiza ina muku barka da zuwa wannan fili. Barka da warhaka. Barka dai. Yauwa. To zan fara da kai Ali, ban sani ba me ya kawo ku London a daidai wannan lokaci. To akwai African Film Award wato Afro Hollywood Award wanda a wannan shekara ya cika shekara 20 ana yi. Dalilin sa muka zo wannan birni na London. Haka. Na ga kamar a irin sanarwar aka bayar ana maganar hadiza gaban ta ci kyauta ta wato kamar za mu iya cewa tauraruwa ta biyu kenan tana ana magana supporting actress. Ban sani ba hadiza ya labarin yake. Haka ne kwarai kuwa na ci tauraruwa ta biyu a gasar wannan award da aka yi wannan shekarar. Alhamdulillah ni na ci wannan gasar. Haka ne. To kamar me zaki ce game da ita wannan kyauta da kika samu? To sai dai in yi hamdala ga Allah kuma ga masoyana da kuma shi dadina alinuhu. Wato mai sunan baba ko? Haka ne. Wanda shi ne ɗaya daga cikin wanda ya yi min jagora kuma ya taimaka har na shiga cikin wannan award har kuma Allah ya zo ya tallafa min kuma na samu ni ce na yi nasara a wannan award din. Ina miƙa godiya na gare shi. Ali na san irin waɗannan kyaututtuka ka sha samun su barkate watakila yanzu idan da za a duba irin teburinka ko kuma bango na ajiye kyaututtuka watakila ya cika har ya batse. Ban sani ba kamar irin waɗannan kyaututtuka wani irin tasiri suke ga shi tauraro na fina-finai alal misali. Ito wannan kyaututtuka zan ce suna ƙara wa mutum ƙaimi. Mutum yana ƙara samun ƙwarin gwiwa musamman idan ka samu a wani aiki wadda kai kake ganin cewa ka jajirce wajen wato taka matsayin da aka baka a ciki. To na san wani lokaci a irin waɗannan ƙasashe da suka ci gaba idan aka ce tauraron fina-finai ya samu kyauta akan wani abu to idan ya kasance zai yi fim na gaba wannan yakan sa ya ƙara tsada. Ban sani ba ko irin wannan ya kai ga ainihin harka fina-finai a Najeriya idan ya kasance dan tauraro yana samun wasanni wannan yakan ƙara tsada? Eto gaskiya ne ban kai wannan matakin ba saboda har yanzu masu shirya fina-finai a ƙasanmu ba su riga sun saba da irin wannan tsarin ba. Hadiza ban sani ba na san a bara wacce ne ko bara kin samu kyauta ta ainihin tauraruwar fina-finai a nan kannywood. Haka ne a bara ne. Har na san wasu daga cikin ma'aikatanmu sun ji an hira da ke da sauran abubuwa. Daga wancan lokaci zuwa yanzu baya ga wannan kyauta da kika samu ta nan London akwai wasu kyaututtukan da kika samu ko tun daga wancan lokacin? Akwai kyaututtukan da na samu akwai kamar ama award da na samu akwai kyaututtuka alhamdulillah da na samu bayan haka. Haka. To mun yi magana game da batun wasu daga cikin irin kyaututtuka bari mu yi magana game da wasu abubuwa irin a koda yaushe aka ce mutum ya yi fice Allah ya ɗaukaka shi a irin ainihin sana'ar da yake yakan ce to ai bari su ma jama'ar da nake cikinsu nan waɗanda da bazarsu muke rawa su ma su amfana daga cikin irin waɗannan abubuwa da nima na samu sukan ce kamar irin giving it back to the community ko wani abu haka makamancin haka. Ban sani ba Ali a takaice akwai wasu abubuwa da kukan yi ne jama'a su masu shaida ka sana cewa wai an ce kare ana biki a gidan ku ce in gani a kasuwar yake. To gaskiya akwai abubuwa da dama da muke yi. Ni tana fannin akwai abubuwa da nake yi na taimako ga matasa amma ba ni da takamaiman wato kaman wata gidauniya wadda zan ce gashi nan fitacciya ce kuma tana yin wa'annan ayyukan amma ni a kankin kaina na kan yi na farko kenan. Sannan akwai wato kaman wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda suke faɗakar da mutane suke nuna su kuma suke taimaka musu akan
wasu abubuwa da suka addabi al'umma kamar irin su Action Aid nan, su Speak Up Africa, one campaign da sauransu, sukan taɓa abubuwa kamar irin talauci da yake cikin al'umma, irin halin da masu gudun hijira suke ciki da sauransu. To ina aiki da su wajen waye da kan mutane, wajen kuma jawo hankali yadda za a yi a taimakawa irin wannan al'ummar. Duk wannan abuwa ne. Da kai maganar batun taimakawa 'yan gudun hijira, ina iya tuna wani lokaci a can baya an nuna wasu hotuna na ita hadiza gabon ta tafi wanda sansanin 'yan gudun hijira, ina ga kamar tana ba da kyaututtuka na abinci da sauran abubuwa makamantansu. Kowane ƙarin bayani zaki mana ke kuma? To haka ne, na je wurin IDP camps a lokacin. Yadda ka ce ne, idan kana masana'anta kuma kana aiki ne na al'umma kuma don su kake yi, so idan ka yi abu kuma kana tunani don mutanen nan kake yi, kuma idan ka yi musu kai ma baka faɗi ba, saboda dama su suke sayan abin da kake yi. Idan ka samu kuma abu, idan ka yi sharing ɗin wannan abin da su, it's a very good thing. So, wato abu ne mai kyau, su amfana, yawa su amfana da abin da ka samu. Da shi yasa a wannan lokacin na yi shawara na ce akwai 'yan uwana a wannan IDP camps din, saboda ni 'yar Adamawa ce, kuma duk wanda ya san Adamawa ya samu wannan taɓin ta ɓangaren Mubi, kuma Mubi akwai 'yan uwana a wannan lokacin a wurin, akwai kakata ma a wurin a wannan lokacin, kuma ita mata a wannan lokacin, wannan crisis din abubuwan da suka faru ya shafe ta a wannan time din. Saboda ai na san Mubi ai kusan akwai lokacin da kusan duk jama'a garin ma suka gudu. Tana ɗaya daga cikin mutane da garin ya watse da su. Allah sarki. Da wannan na yi tunani akwai 'yan uwana, ko da ba na jini ba 'yan uwana ne, ko da ba 'yan Mubi ba 'yan uwana ne, tunda dai duk 'yan gudun hijira ne, kuma dan adam duk inda yake yana da daraja. Kawai na yi tunani me zai hana na kai musu ni gudunmawa na a matsayina na wacce nake aiki don al'umma, sai na kai musu gudunmawa na ta abinci. Haka ne. To baya ga amma batun su 'yan gudun hijira, kila akwai wasu aikace-aikacen da kike yi kuma na? Kwarai kuwa, kamar kwanakin baya, sati biyun da suka wuce ko kwana 10 in ce, akwai kamar littattafai na makaranta 'yan primary school da jakukkuna da na yi tunani zai yi amfana ga yaro, saboda duk wanda ya taimaka wa yaro ya tafi makaranta, ko ka taimaka wa rayuwar shi ne, kuma har ƙarshen rayuwar shi ba za ka iya ka bashi kuɗi ko kuma ka bashi wani abu, amma in dai ka taimaka ka bashi abin da zai tafi makaranta ya yi koyi da abin da zai tallafa wa rayuwar shi, na tabbatar ka taimaka wa rayuwar shi ne har ƙarshen rayuwar shi. Duk abin da zai zama kana da ka taimaka wani abu cikin rayuwar shi. To Hadiza, na san kin yi magana ki 'yar Adamawa ce asalinki. Akwai wani abu da ya faru na san kwanakin baya, ban sani ko za ki yi wa masu sauraro ƙarin bayani. Na ji ana magana cewa akwai wato cikin kalubalen da ku taurarin fina-finai kuke fuskanta, wasu kan buɗe shafuka ko na Facebook ko na Twitter ko wani abu da sunan ku. Haka. Ana magana cewa akwai wata da ta buɗe shafi da Hadiza Gabon, aka ɗan ɗauka ke ce, daga baya aka gano ba ke bace ko? Haka ne. Matsalar mana da aka samu a lokacin da na samu wannan matar, na bita, na yi mata magana kuma ta direct message a Facebook a wannan lokacin, sai ta nuna min cewa ni ce ba Hadiza Gabon da gaskiya ba. Wato ita ce ta ainihin ke ce jabun. Sai na ce mata ni ko na barta da Facebook, amma na rike Allah. So ka san kuma duk wanda aka ce ka bar shi da Facebook ka rike Allah, sai Allah ya taya ma kuma. Sai da gaskiya kuma sai Allah ya kama min ita. So sai Allah ya haɗa ni da ita, muka kama ta, sai kuma sai ta gaya mana abubuwa da yawan da take yi, saboda har ta sayi layi da sunana da komai tana chatan da mutane, tana tura musu da
da hotunan da ba su kamata ba. Haka na batsa. Kuma ba ta sa fiska sai dai jiki. To duk wanda ya gani Hadiza Gabon ce. Kuma ba zai iya yi tunanin cewa ba ita bace ba saboda baya sa fuska. Kuma jikin mutum ba za ka iya ka bambanta wannan wane ne tunda har kai kana bukata ne ka yi magana da wane ne. So kiran da nake yi mutum su yi a hankali da da mutanen da suke amfani da sunanmu. Wani lokaci ba mu bane ba. Amma kamar ita ake ta shiga hannu to. Da bincike. Ai an gama tun da aka ce maka Allah an gama maka komai. Amma kuma alhamdulillah a yanzu duk wanda ya je kan Facebook duk wani Hadiza Gabon da babu verification tag wannan blue tag din ba ni bane ba. Saboda haka daga nan ya san ba. Daga nan an san ba Hadiza bane ba. To ni ma ko ina an taba aiko min da takarda ta irin neman kawance din nan da sunan ki wata kila ba ce ba. Ba ni ba ce ba. To ai a hankali. Alinuhu ban sani ba na san in dai har Hadiza za ta fuskanci irin wannan kalubale kai ban sani ba wata kila ka sha fuskanta irin su. Na sha fuskanta saboda ni ma a Facebook din akwai lokacin da mutane sai su tura wai ka ci laptop ko waya ko wani abu da kuma sunana. Wannan shine dalilin da sama ina zaune Facebook suka turo min sako akan za su yi verifying page yan suka yi. Kuma bayan Facebook din sai kasance duk wani shafi na da yake kan irin wannan kafa ta sada zumunci kamar su Twitter su Instagram dukansu. Na tabbatar da cewa sun samu verification haka zalika ita ma Hadiza yanzu da su Nafisa su waye duk to mutane ya kamata dai su dinga farga sar ganewa cewa yawanci idan fa peji baka tabbatar da cewa na mutum bane to in aka tura maka tura kuɗi ko za ka ci wata gasa ko menene da ƙarya ne haka to na san yanzu masu sauraron mu suna nan sun kasa kunne sun zuba ido suna kallon wannan hira da muke da ku Ali ban sani ba zuwa yanzu zaka iya tuna kamar yawan fina-finan da kai ikon Allah ai ba zan iya tunawa ba gaskiya dan suna da yawa ko da irin a takaice kila na san akwai wani sun in aka hira wani kan ce daga aka kai na kaza na daina kirga gaskiya ba zan iya faɗa ba saboda suna da yawa tun fa 900 za a ce ko da 99 haka fara yin fim a wajen shekara 17 kenan muna neman 18 ba zan iya kai da cewa ba mana Hadiza kefa to gaskiya kamar yadda ya ce ba zan iya faɗa maka daidai adadin fina-finan da na yi ba amma dai na yi su ba to amma kamar a ciki waɗanne ne suka fi birge ki waɗanda a koda yaushe da an duk duk wani fim da na fito a ciki yana burge ni saboda labari za a kawo maka script za a kawo maka za ka karanta ne kuma duk wanda bai yi maka ba duk labarin da baka gamsu da shi ba ka ga cewa ba za ka iya yin shi ba za ka ɗauka ba duk wanda kuma ka ɗauka ka tabbatar da cewa ya yi maka ne kuma za ka iya yin shi. To yanzu dai akwai wata tambaya da nake so in maki tun da dai ga Allah haɗa mu da ke ya kamata ki amsa min ita. Akwai wani lokaci da nake sauraron waƙoƙi hakan da wasu daga cikin ku akan yi saboda na fina-finan nan akwai waka da na ji Naziru ya yi. To wannan waka sai wasu na cewa a'a ai yayi miki ne musamman saboda soyayya ban sani ba shin menene gaskiyar lamarin? Gaskiyar lamari shine mawaki kan yin amfani da suna ko suna yayi waka da shi. Sunan Naziru wakan da Naziru yayi da sunan Hadiza zai iya kasance yayi amfani da sunan Hadiza saboda yayi waka shi ne. Ba lallai yayi amfani da sunan saboda yayi wa Hadiza Gabon waka ba. Amma ana wakar ana sa hotunan ki. Wannan editing ne aka yi aka saka a YouTube. Za a iya yi editing din hotuna kowace mai sunan Hadiza a yi editing din wannan waka. Amma fa naji kamar an taba magana cewa lalle ce kina burge kina yana son ki. Ba a taba bai yi waka a lokacin da wani mawaki zai ce Hadiza Gabon yayi waka ko Hadiza Aliyu Gabon ya yi waka wannan an tabbatar Hadiza Gabon ne amma duk wanda ya ce Dijangala ko Hadiza ba tabbas ba ne Hadiza Gabon ya yi waka ba. Kuma akwai fim da kuka yi tare da shi ko? Da Musbahu Ahmad. Musbahu ne ko? Dan bansa ko? Haka. To Ali ban sani ba wata kila za ka so ka ƙara wani abu game da
fina-finan na san a zo kai magana cewa baka san adadin su ba, amma game da batun wanda ka fi so a ciki fa. To magana wanda na fi so a ciki mutane sukan yi wata tambaya ta kai fim da yawa kamar yadda Hadiza ta faɗa ne kusan kowane aiki kai kana alfahari da shi kuma kana farin ciki to amma dole baka rasa wani wanda zaka ji akwai wata shakuwa tsakaninka da wannan ba komai bane kuma ya jawo wannan ni ina ganin illa matsayin da ka taka da kuma karɓo da yi saboda haka akwai films kamar su Sangaya, su Wasila, Mujadala, su Fil Azal da dai makamantansu, su Jarumin Maza da sauransu, to duk suna cikin films da nake so sosai kuma nake alfahari da su. Haka. To baya ga fitowa a matsayin tauraro na fina-finai na ga a yanzu kuma ka fara shiga wani sahun na kasancewa ko producer ko director na fim. Ban sani ba wani ƙarin bayani za ka yi mana kan me yasa ka kamar zuwa mataki na gaba. Wato akwai abu game da rayuwa musamman in ka ɗauki fage irin namu wadda yake abu ne wadda kake yi saboda al'umma, in yau kai ne gobe ba kai bane, dole lokaci na wucewa zamanin zai zo zama na wasu ba naka ba, to yana da kyau a ce kayi shirin wani abu daban. Ni ina da buri wato kafa kamar wani fanni na renan 'yan wasa, hakan kuma ana so ya kai ni ga samun makaranta ma wadda za a dinga horar da mutane akan shirya da ake shirya fina-finai. Ina da wannan burin, to kusan wannan shine ya karkata hankali na zuwa wajen ba da umarni. Da kai maganar reno, ina ganin a cikin yaranka akwai kwata kwararra ne Ahmad sunan shi? Na'am. Na yi kamar kan fito a wasu fina-finai. Shin kamar kana da sha'awar ka ga kenan ya gaje ka harka fina-finai ko me ke faruwa? To Ahmad dai gaskiya shine akan kin kansa yaje na so ya daga fitowa fina-finai, ba ni bane na sashi tun yana wajen shekara 4 ya dinga matsawa, to shine na fara aiki da shi carbin kwai a hankali kuma dai ya zo yake yi. Kuma akwai wani tsari da muka yi mishi idan ana makaranta baya yin fim, in aka yi hutu sai a yi, amma a kwanakin nan yana makaranta ma akwai wajen aiki 2 da yi, amma ya wahala sosai, so sai ya complain ya ce gaskiya a bari sai ya yi hutu sai ya riga yi. Haka. To Hadiza, ban sani ba ki game da batun baya ga fitowa a fina-finan, ke ma kin fara kamar shirya fina-finai nake ko kuma kin zama darakta ko wani abu makamancin haka? A'a tukunna dai, amma dai ina nan gaba dai ina da burin zama darakta. Haka. Insha Allah. To ban sani ba tunda kuka zo London dan kowa da ku baya kaɗan na sa akwai wata hira da aka taɓa yi da kika nuna cewa ke abincin da kika fi sha'awa shine shinkafa da mai da yaji. Tunda kika zo London kin ci shinkafa da mai da yaji ko kuwa? Ban ci ba. Me ya faru? To ai babu shinkafa da mai da yaji. Akwai mana. Baki tambaya ba inda kika sauka? To ni dai ba ruwa. Kin gani akwai mai, akwai yaji a garin nan, akwai kuma shinkafa. Ta. Sai mun fito daga nan kenan sai mu. To zaka sa Indo ta yi tabarka zaki. Ko ka san indan kauye. Indan kauye ko haka ne fa na tuna akwai wani fim ɗinta na indan kauye. Amma kamar wannan fim ma na indan kauye dinda gashi Alinuhu ya kawo mu kan wannan batu. Shin ya aka yi har kika shiga kika koyi ainihin ɗabi'u na ita 'yar ƙauyen har kika yi fim ɗin nan wanda ya ba mutane da yawa sha'awa suna ta dariya? Daga farko tukunna labarin ne da na karanta, na biyu kuma na shiga cikin karakta ɗin wannan 'yar ƙauyen. Na uku kuma directors guda 2 da suka taimaka min, Hassan Giggs da Sadiq Mafia, su ne suka tallafa min sosai, saboda wani lokaci idan zan sauka daga cikin karakta ɗin indan ƙauye sai su zaunar da ni, su dawo da ni cikin wannan karaktan. So shi yasa a koda yaushe idan zan yi maganar indan ƙauye ina cewa mutum 2 ne indan ƙauye, Hassan Giggs da Sadiq Mafia, saboda su ne asalin indan ƙauye, su ne suka dingi ajiye ni. Idan na fita daga karakta ɗinta sai su ce sai kin dawo ki dawo cikin indan ƙauye. Su ne ma asalin karakta ɗin indan ƙauye, su ne suka taimaka man, su ne suka yi suka taimaka man har indan ƙauye sunan ya zauna, kuma na kai sunan indan ƙauye inda ya kai yau. Masha Allah. Alinuhu, kwanaki na ga wani hoto na jin ko shekaran jiya wacce ba zan iya tunawa ba. Leicester kai da Ahmad Musa ɗan ƙwallon Najeriya. Ban sani ba, ziyara ce ta zumunci ka kai mai ko kuwa ya aka yi? Ziyara ce ta zumunci, saboda dama tun a gida Najeriya mun saba da juna tun kafin ya zo nan ƙasar, to kuma
da ya kasance na zo nan kuma ni cikakken mai goyon bayan Leicester ne. Ya kamata in je in ga tim ɗinmu in ga ɗan wasa na. Haka. Don ni na taɓa ganin ka da rigar Chelsea to sai na ɗauka kai ɗan Chelsea ne to kuma na san ko a kwanakin nan Chelsea da Leicester an sha yin gumurzu an sha. A yi kare jini buri jini har kamar ma ita Chelsea ta yi sanadiyar Leicester ta yi wani asara to sai na ɗauka da ce to me ya haɗa Chelsea da dan Chelsea da ashe kai ba dan Chelsea bane. Ba dan Chelsea bane saboda gaskiya ban taɓa yin wani tim ba wannan shine karo na farko da na fara yin tim. Na ji. Haka. To Hadiza mu sani ba ke akwai wani club na kwallon kafa da kike goyon baya? Ni duk kwallon kafan da ya ci shine club dina. Ba na tension sosai. Haka. Wato ke kawai abi yare ma a sha kiɗa. Yawa. Ina ta faɗi sha ko? Haka ne. To ban sani ba wani abin da zan so mu yi magana a kai mun tattauna game da batun fina-finan ku na wato a nan kannywood ban sani ba Hadiza watakila tambayar da zan yi miki ban sani wata da su alinuhu baya ga kannywood ga shi sun shiga nollywood. Ke akwai wani shiri da kike da shi na shiga fina-finai a can ko kuwa? Na taɓa ina French film. Saboda na harshen Faransanci ba. Na harshen Faransanci kuma na taɓa featuring a wani film a Niger na harshen Faransancin din. Haka. Mai suna Lupin. Haka. Kuma alhamdulillah film din ya samu award. Duk da dai actocin ba su samu award ba but film din gaba ɗaya ya samu best film award a France. Haka. To na yi fim ɗin so ɗaya ba so ba mu ƙara yin wani fim ba but in Allah so yadda muna sun yi min magana wani aiki da za mu yi kwanan nan in Allah so yadda da su. Haka da kike magana batun Niger she kawo mu ga batun wani fim ko zinariya ne? Zinariya. Na ga alinuhu ma a cikin fim ɗin. Ban sani ba ko wani ƙarin bayani za ka yi mana game da wannan fim ɗin. To zinariya dai a takaice fim ne wadda wata bafaranshiyar mai yin fim. 'Yar Nijar ce, amma kuma a France take zaune, take so kawai wata ran ta kira ni ta ce tana so ta yi fim da ni sai ne mamaki na ce to ai ni ba na jin Faransanci sai kan damu saboda a yare hudu za a yi fim din. Da Faransanci da Hausa da Songhai da Fulatanci da kuma Barbarci. Haka to. Sai na ce fine kuma sai kasance matakin da aka bani a fim din na so shi sosai. Haka. Sai na yi kusan yana ɗaya daga cikin fina-finai da na yi wanda matakin yin fim yadda ake a duniya ko ina haka aka ɗauki fim ɗin. Kuma a halin da ake ciki yanzu an nuna shi a nan London Film Festival, an nuna shi a Toronto Film Festival, Joburg Film Festival, yanzu kuma za a kai shi a Frif na Nigeria. To irin waɗannan abubuwa Ali ganin cewa kana nan yau gobe kana can ta yaya kake kokarin tsara lokacinka? To gaskiya kokarin tsara lokaci kan wata matsala ce babba saboda kaga nan Kannywood yadda muka saba da mutane kana da producers da yawa da suke aiki da kai kuma akwai wanda kawai in ba da kai ba zai aiki ba. Yakan kasance wato aikin ya yawa a hannun mutum amma dole ba za ka zauna a waje ɗaya ba dole ka raba kafa. Kuma yanzu duniya ta yi ci gaban da mu kanmu yanzu muna so mu ɗaga daraja da kuma wato matakin da films ɗinmu na Kannywood suka kai. To dole sai kana cuɗanya kana irin wannan ayyukan zaka gane oke ga yadda ake komai a duniya. Haka. Dole kuma ku yi haka. Haka. So saboda haka wannan sai nake kokarin ga cewa na kirkiro lokaci na samu na je na yi irin wannan ayyukan. Da kai magana batun ɗaga martaba ɗin nan watakila tambayar da na san masu za su so su ji watakila shin akwai waɗanne matakai ne kuke ɗauka na tsaftace ita wannan masana'anta ta yadda wasu kallon da wasu suke yi ya zama da cewa ba haka bane da mutane su fahimci ƙara fahimtar abubuwan da kuke. Wato abin da ke faruwa shine ɗan adam wato mai wuya gane hali yadda Bahaushe ya ce mawuyacin abu ne ka iya cewa wai ka tsarkake zuciyar kowa da kowa lalle kowa sai ya fahimci ka yadda kai kake so amma muna iya bakin ƙoƙarinmu ta wato yadda muke gabatar da al'amuranmu yadda kuma muke wa kanmu tsari na kamar yanzu ƙungiya a ce kowane sashe na fim da suke kowane sashe da suke haɗuwa ya kasance an yi fim kamar producers actors directors waye kowanne suna da ƙungiya
kuma kowane suna da dokokinsu yanzu saɓanin yadda yake da kaga kowa zai abin da yake so, amma yanzu kowanne in kai kaza okay to ga guild ɗinka nan sai su zauna da kai me yasa kai kaza a gyara, in kuma wanda ya buƙaci cin tara ne a ci tara, in na horarwa ne a horar da sauransu dai haka ban sani ba ko akwai abin da zaki ƙara Hadiza game da batun tsaftace wannan masana'anta. Ai ya gama faɗan komai. Ya gama faɗan komai sai dai Allah ya sa mu iya fahimtar. To amma kamar ai akwai batun da wasu ke yi, ana magana cewa kila wasu dokokin da aka sa din sun yi tsauri ta yadda watakila idan mutum yana masana'antar watakila abin zai kasance da kamar wuya. To abin ni da nake tunani shine duk abin da ya faru a rayuwa baya gagara, kamar cuta ce ba a saukar da cuta ba sai da aka saukar da maganin ta, haka Allah subhanahu wata'ala ya ce. Saboda haka kaga duk matsalar da za a fuskanta ba za a rasa hanyar da za a bi a gyaro wannan matsalar ba. So kamar da ta faɗa ne dai Allah ya ba mu ikon haɗin kai shine ginshikin komai. Idan aka samu haɗin kai to ba wata matsala da ta zama ta gagara. Ban sani ba watakila za ka yi wa masu mu ƙarin bayani game da, na san a lokuta da dama akan ji ka tafi Indiya, wani lokaci ma haka kan yi fina-finai a can. Shin kamar mece ce alakar? To abin da ke faruwa shine ni tun ina karami na taso ina kallon fim din Indiya, kuma har ya kasance dai na zo na koyi yaran, ina kuma iya magana da harshen su da sauransu. Wannan shi yasa na ji ina da ra'ayi na Indiya. To na taɓa zuwa Indiya hutu na farko, na sake komawa na biyu, na karatu. To lokacin da na je na karatun nan ne da tare da Jamilu ka sai chairman ɗinmu na Kano chapter na Arewa Film Makers Association. So yana so ya film. Dama tun kafin mu tafi script ɗin an yi shi. Sai kasance mun yi wannan film mai suna Mu'amalat a wannan lokacin. Kuma a halin da ake ciki yanzu ma akwai wanda muke magana da su. Idan abin ya tabbata kuma zan sake komawa saboda in yi wani aikin, domin ni ina so in kasance duk harshen da na iya in iya yin film a wannan harshen. Kamar yadda Hadiza take magana akan batun yin fim da Faransanci da kuma na harshen Hausa. Ganin cewa a Gabon kika taso, a Libreville ne ko a ina? A Libreville ne. Haka gashi na san, shin a can dama kina magana da Hausa ko kuwa ya aka yi? A Najeriya na koyi Hausa. Hatsabibanci kawai ko kuwa? Kokari dai. Saboda lokacin da muka yi fim ɗin farko da ta yi Artabu, fim ɗina ne. Kuma lokacin da ta zo na ga tana da passion, tana so ta yi, amma kuma ba yaran. Haka. Sai na ci gada mu na ce to ya zami da yarinyar nan. Ya zaki fim ɗin Hausa ba ta haka muka yi da ita. To amma kuma alhamdulillahi da yake dai tana da mai da hankali, kuma tana da ƙoƙari, saboda haka yanzu gashi nan ba ma Hausan kai ba kawai ba, har turanci ma tana ji, turanci ma ina Ingilishi ba da sai Faransanci, ko saboda a can Faransanci suke. So kaga yanzu wajen tudu hudu kenan take ci, Hausa, Fulatanci, abin nan turanci da kuma Faransancin. Haka. To Hadiza, na san akwai wani abu da masu mu za su so su ji. Ya batun ana ta aiko da saƙoni yanzu haka game da batun aure. Me za ki ce musu? Magana da zan ce dama kullum mutane sukan ce in ka ji mace ta ce haka to ba ta so ta yi aure ne. Amma ni abin da nake cewa kullum shi ne da ka so aure da ka so aure, in lokacin aure ya zo za ka yi shi. Wato kamar ajali ne? Kamar ajali ne. Da haihuwa da aure da mutuwa duk lokaci ne. Kuma lokaci kuma na Allah ne. Ba za ka iya ka hana wa kanka abin da Allah ya riga ya rubuta maka. Kuma duk san auren da kake yi, in Allah bai rubuta maka lokacin ka yayi ba za ka yi shi ba. Duk kin auren da za ka yi a duniya, in lokacin ka yayi ba za ka tsallaka shi ba daidai da me zan ce daidai da second daya. Wato a takaice dai yanzu abin da kike cewa shine abin da nake so, akwai mutane da yawa sun yi application suna nan takardun su aje. Abin da nake so masoya na su gane, ko kuma waɗanda suke tunani suna so su ga yau Hadiza Gabon ta yi aure, su san Hadiza Gabon ita ma tana so ta yi aure.
ko kuma duk wata 'yar fim ba Hadiza Gabon ba kuma wata 'yar fim ba duk wata 'yar fim ba, duk ya mace da ta kai lokacin aure wallahi babu macin da ba ta so ta yi aure, saboda ita ma a aure aka haife ta. Haka ne. Ita ma tana so ta yi aure, ta ga ita ma ta haihu, ta ga 'ya'yanta. Amma in lokacin ka bai yi ba, duk son auren da za ka yi ba za ka yi aure ba. Ciwon mutum yake ka yi aure, ka daure ka yi aure, ka dage ka yi aure, ba ka dagewa a abin da Allah bai yi ba. So addu'a za ka yi wa ɗan uwanka, ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Idan kana so Hadiza Gabon ku wata 'yar fim ta yi aure, ka yi mata addu'a. Idan ita ba ta so, idan ka yi mata addu'a, wallahi idan Allah ya dubi zuciyarka kana santa da alheri, sai Allah ya biya mata bukatunta na aure. Hadiza Gabon da duk wata 'yar fim da duk wata mace a duniya na son ta yi aure. Idan kuna son su da gaske, ku yi musu addu'a. Ba ku yi against ko ku ga kamar ba sa so su yi aure. Wallahi babu mace da za ta tashi ta ga ta kai aure, ta ga iyayenta kullum mama ta fito ki fito kullum ku haɗu, ba daɗi. But kai ma bayan da ka iya ne, saboda ba za ka aure kanka ba. Haka ne. To ina fata waɗanda suka yi wannan tambaya sun gamsu da irin bayanan da Hadiza ta yi. Ban sani ba Ali, ga lokaci na karatowa, kafin mu naɗe ban sani ba, na san mutane sun sha ganin ka yadda kake rawa a fina-finai da sauran abubuwa da irin waɗannan waƙoƙi. Shin ban sani ba ko akwai wata waƙa wadda kila za ka rera masu sauraro? Ai ba ba ne kawai yana abin nan, kawai sai ka tambayi sanin jakuwa da ke zama ruwa wajen da kaji ake ganin nake yi a fim, banda na fim ɗaya, Abbana, wani Abbana shine nasa akwai murya ta ciki. Haka. Saboda ni da wani mawaki Alfazazi muka yi. Haka. Waƙoƙin gaskiya wasu mawaka ne suke yi, ni kuma sai in hau waƙar. Haka ne. To masu sauraro kun ji, in dai kun sa ran ku ga alinuhu ko Hadiza ta rera muku haka a wannan fili watakila. Ni ma ba za a yi abin da yake da. Da ban sani ba a ƙarshe yau watakila akwai saƙonni da kuke da shi ga su masoyanku da yanzu haka suke kallon mu. Hadiza, bari fara da ke. Ina yi musu fatan alheri, kuma ina so in gode musu baki ɗaya. Masoyana na Afirka gaba ɗaya, Nijar, Cameroon, Gabon, 'yan uwana a gida, Najeriya, da ko'ina da ko'ina. Masoyana na social media gaba ɗaya, addu'o'inku har da waɗanda ba su son mu, muna son su, saboda dan ku muke yi, kuma in babu ku ba za mu gane muna yi ba. To mun gode kwarai Hadiza, barin je ga Alhaji Alinu. To ni ma na miƙa godiya ta kamar yadda nake kullum, muna godiya da irin soyayya da kuke nuna mana da kuma haƙuri da kuke yi da mu, domin muna da uzurrurruka da yawa, kuma wasu suna fahimtar uzurin mu, duk da dai wani lokaci wasu ba sa fahimta, amma da Allah a gane cewa duk mai san mu ma muna san shi. Mun gode. Haka. To masu sauraro da masu kallon mu, kun dai je da ta kaya tsakanin waɗannan fitattun taurari na fina-finai waɗanda sunansu ya isa ko'ina a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka da ma duniya baki ɗaya. To Ali da Hadiza, mun gode kwarai da kuka samu zarafi kuka zo nan sashen Hausa na BBC ku kawo mana ziyara. Mun gode mu ba, Allah saka da alheri. To masu sauraro, sai in ce sai wani jikon. Allah ba mu alherin sani. Ahmad Abba Abdullahi nake sallama da ku a halin yanzu. Assalamu alaikum.